babu wanda ya san ni waye bane. Kai ai duk inda kika ba ko ina mu shamci. Mu shamci yara manya kiya ta gidanmu da babanmu ke mamanmu ma mu shamce take ce mu har ƙauyen mu an tambara mu shamce mu shamci. Na manta da asalin suna na fa wallahi Shabce. kai a tsare ne Gaskiya ne na. wallahi ina ga miki ai ni duk inda kika ba mu shabce ne kawai ko ina yara Allah sarki Suna yayi fa. kai a tsare ne ina ga miki Shabce. a tsare ne ina ga miki ai kawai mu shabce kowa alquran kai a wuce haka gaskiya ne a wuce haka a tsare ne dan kwanaki a tsare ne da kake gani nagode Kai Isu! Hai, mun tari! Wancan ba dan waje na bane Isu. Ai ya baba nake gaya maka yanzu ya tashi daga wannan suna ya zama celebrity sunan shi Mushabce. Inna lillahi wa inna. Kai mu kafce! baba ne wurin suna haka wani isu ba ni ne ke faruwa ne Yanzu nan kai Isu. Ka ci uwaka. Me na ji wani irin kiran suna ake ma? shabce ne mana kai ko haka san sunan ba kenan mu shabce ne kawai ba ba wani suna bane Yanzu nan Isu sunan da na yanka ma rago da shi kenan. Ina ga lokacin da zan yi sunan da za a yi sunan ka Isu. Ragon da na yanka ma Isu sai da na zaɓo rago wanda ya fi kowanne tsoka da maiko Isu na yanka ma shi. To shi ne na ji ka canza wa kanka suna Isu. Eh? Sunan da na ci ana kiranka ko a aljanu ban taɓa jin irin wannan sunan ba. Bare kuma suna da ka ce na mayu? Eh Isu. Kai wato ga ka girma ka zama ko gaye wani fa suna na ji ko mu kamce ko menene Isu. Dan gidanku kana fama da wani kwankwareren hancinka sai ka ce mabututun yan nesa delta. What? Sannan kuma kana fama da kunnuwanka sai ka ce hutu. Sannan kuma kana zazzaro idanuwa sai ka ce bera a gari. Ka ga bakin shi sai ka ce tsohuwa za ta ce isubu. Sannan kana fama da wasu kumatu kamar kagun tso 'ya'yan kaji. wa ai kai nake Isu har idan ka yayi tsauri haka da ni za ka ce kana kama Isu. wallahi baba da kai nake kama to wani biyu Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mu zamani. Ku yi follow da subscribe namu a YouTube channel.